Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To sai a yi haƙuri, an riga an karya fartukon. Kamata ya yi sarakuna iyayen su rufe da jawabin godiya. Imam da ya hutuba da nasihar da ya gabatar ga limamai da shugabanni bayan sallar juma'a kusan ta wadatar, babu wani abin da za a ce ko a ƙara face mu yi aiki da abin da liman ya karantar da mu a hudubarsa. Muna fata Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Abu na gaba, liman ya yi addu'a, ni ma ina daɗa maimaitawa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kada Allah ya kawo mu shekara mai zuwa face mun iske ana aikin inganta faɗaɗa wannan masallaci. Ta ɗan Fulani ya ce a wuce haka, to wurin ya wuce haka Allah muke roƙo, kuma bisa izzarsa ya fi haka, kuma za a yi haka da ikonsa insha Allah. Abu na gaba, Mararraba, muna kira ga hukuma, gwamnati ta jihar Kaduna, iyayenmu sarakuna, 'yan sanda, alƙalai masu hukunci da su ji tsoron Allah, su sakarwa talakawa musulman ƙasar nan mara, su gabatar da ibadarsu yadda suke so. Domin abin da ke kawo irin wannan ɓarnace-ɓarnace, ɗaukar hukunci a hannu, yi na yi bari na ga dama, ba na bari ba, na ga dama, ba kuma wanda ya isa sai na yi. Abin da ke kawo shi rashin karantarwa da ilimin addini. Yawaita masallatai don a yi sallah, karantarwa ko wa'azi, jawo al'umma yake yi ga Allah subhanahu wa ta'ala da su ji tsoron Allah. Kuma wannan aiki taimakon ku aka yi, ku hukuma, gwamnati, sarakuna, masu mulki, taimakon ku ake akan wannan aiki da malamai suke yi. Babu abin da ya dace shine a mara musu baya da haɗin kai, a sakarwa talakawa na ƙasa mara, su saurari abin da malamai suke karantar da su. In masallaci ne a buɗe, in makaranta ne a inganta, a jawo yaranmu a yi musu tarbiyya. Idan ana haka, babu wani yaro da za ka ji labarin yana shaye-shaye bare ya ce duk garin nan ba uban wanda ya isa. Saboda haka a kiyaye, a tsare ƙa'ida. Bare dokan Najeriya ta ba kowa 'yancin ya yi addini ko ya gabatar da addinin da yake so. Wato ma'ana, ko da kashi kake ci kace wannan ibada ne, sai ka samu abokin yi a Najeriya. Najeriya ce ba? Yo ba gari cin kashi ba da shirka? Ba gari ka ci kashi ba da ka ci shirka, da ka yi shirka? Ba a samun masu kira a kanta. To idan ana karantar da al'umma, ana jan hankalinsu, ‘ya'ya ana tarbiyyarsu kullum suna makarantar islamiyya, suna boko, su san Allah, su san zamani, su san yadda ake biyayyar iyaye, su san yadda haƙƙin maƙwabtaka yake, su san dukkan wasu al'amura na rayuwa. A buɗa musu harkoki na kasuwanci,
a buɗa musu harkoki na neman abinci, babu wani wanda zai sha'awar komawa ko aikata ta'addanci. Saboda haka hukuma ki sani, sarakuna iyayenmu ku sani, ba wai an ƙwace muku ko an hana ku ikonku ba ne. Idan yau talaka bai gane mai adalci ta fuskar addininsa ba, babu yadda za a yi biyayya a gare ku. Amma ba shi dama ya gabatar da addini, ya karantu, ya ilmantu, ya tarbiyyantu. Lokacin da zai yi biyayyar ma sai dai kawai ku ji ana batun cewa ƙasa ta zauna lafiya. Allah ya daidaita zukatanmu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya ƙara wa wannan gari albarka. Dukkan abin da yake gittawa na daga fitintunu Allah ka yaye mana shi. Ƙasar mu gata a hannunka ya Allah. Allah muke roƙo, ta'addanci, Boko Haram, kidnapping da duk wasu iya shege da iskanci da ake yi a ƙasar nan Allah ka yaye mana. ‘Ya'yanmu da muka haifa Allah ka shiryar mana da su, Allah ka shiryar mana da su. Iyayenmu, kakanninmu, tsohon kabari, sabon kabari, yaro da babba, mace da namiji wanda suka mutu Allah ka yi musu gafara. Mu idan tamu ta zo Allah ka ba mu cika da kyau da imani. Allah ka ba mu cika da kyau da imani. Allah ka ba mu abinci da abun rufa. Allah ka ba mu abinci da abun rufa. Damunar mu Allah ka sanya mata albarka. Rahmatuka ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك وأشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليه. ونتوكل على الله عز وجل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.